kamalan abu yadda mutum zai gane hamlu sirrul hilafati ya Daud inna ja'alnaka sai ya ce fil ardi Allah ya ce inni ja'iluka fil ardi ya ce annabi Adam da annabi Dauda da duk wanda suka zama halifin Allah fil ardi ne a ƙasa ne amma shi sayyidina rasulullahi kana halifatan fil alami ne halifatan fil alami ne ba halifatullahi fil ardi bane halifatullahi ne fil alam alam kuwa kullu ma si wallahi duk abinda ba Allah ba sunan shi alam to Allah man kana Allahu rabbuhu fa sayyidina rasulullahi muhammaduhu ko sayyiduhu ko nabihu ko halifatuhu wannan ya isa a gani min gaire shuzuzi babu shazi a ciki babu abin da aka ware a ce akwai wani kuda wanda ake ganin annabi ba shi da hannu a kansa ko akwai sauro wanda annabi ba shi da hannu a kansa wanda annabi bai san cinsa ba bai san shansa ba akwai shi saboda halifatullahi ne fil ardi was samai fil alam kullaha saboda haka ba hankali wajen shiga hadaran annabi Muhammad hankali yana da ma'auni yana da mizani yana da iyaka hankali yana da iyaka amma annabi Muhammad bai da iyaka saboda haka duk awon hankalinka aya ko wanda ya fika to shi kuma ba yayuwa ka san mutum sai in ka fi shi ka san mutum to ka fi shi ne to akwai wanda ya kai annabi Muhammad ne ya san shi illa rabbuhu illa rabbuhu wannan shi ne to za mu sake a shiga wani karatun daban kauluhu wata